sannan kuma ga cikin abincin da aka ce mun guje shi kuma an gano yana da sinadarai masu tasiri a ciki. Muna hira da wani bawan Allah ana ce masa Dr. Kachako, mutumin Kano ne. Yana da kokari sosai, ya yi bincike. Yace daga cikin abin da muka mance shine akan abin da ya shafi wa gero. Yace cikin bahas zai akan gero, duk namiji da yake da matsala na karancin lafiya da kuzari a jikinsa, yace abubuwa guda uku da ba za su taimaka. Na farko gero, na biyu bagaruwa, na uku zuma. Kusa yadda ake musu? Gero ake samu, in ka samu gero, ban san kwanan garin nan ba, ya kwanan garin ne yake? Ya girman kwanan garin ne yake? Ha? Rabin? Kaman yawwa. To, kaman na Bauchi ba? Na Kano ba? Wanne ne ya fi yawa a Najeriya? Saboda masu sauraro. Babban kwano ko ƙarami? Idan kamar misali irin kwanon Kano ne, idan mutum yana so ya yi shi da iyalansa, kwano guda ya isa. Kuna ji? Idan ka samu kwanon gero guda, sai ka samu alkama rabin tiya. In ka samu alkama rabin tiya, sai kuma ka samu hulba shi ma rabin tiya. ‘Ya'yan. Idan aka same su duka gaba ɗaya nika su ake zuwa yi. Idan aka nika, duk garin Allah in ya waye abin da ake bukata, yadda ake dama koko haka za a dama maka shi. Abin da ake so ka sa kawai abu guda ɗaya biyu, ko ka sanya zuma ko ka sanya madara. Za a ba a sulfe shi. Domin abin da likitoci suka yi bincike na itatuwa suka ce duk hatsin da aka sulfe shi, sinadarin da yake jikin ɓawa shi ne mai amfani. An fahimta? Sinadarin da yake jikin ɓawon shi ne mai amfani.